zabe yana nan shi aka nada sai aka ce dole duk wanda zai yi fim daga yanzu sai an tace an tabbatar da abubuwan da basu dace da tarbiyya da al'adar mu ba haka suka faɗa ko malam adam ya dango daga jin wannan ko sai ce fit na mafita da haka sai gashi ya fito ya bayyana ni na ga bidiyon ya bayyana bidiyon a shafin sa yana kiran mutane cewa ya fita daga cikin kungiya ta Kanniwu da haka yanzu yana so ya ci gashin kansa da haka yanzu zai fitar da sabon fim mai suna sabon sarki ko sabon sarki ne ko ba kuskure ba sunan fim din kenan dan haka yana neman 'yan mata wanda shekarunsu bai tsara 20 ba daga 18 zuwa 17 zuwa 19 da haka sai yana bukata idan kina bukata sai ki aje sunanki a shafi kaza kun ga bidiyon a wasu sun ga bidiyon a shafi kaza da haka idan suka bibiya in saje sai ta zo a yi mata interview a tabbatar da za ta iya abin da ake bukata